Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. So ga 'yan uwa wanda ba su gane yadda za su je su duba wannan coin nasu na Dr. X wanda aka tura musu a X portal ba, ga process ɗin nan. So kamar yadda kuke gani ga Dr. X, wannan ga X portal nawa, ba ku manta ba shine wallet da muka yi amfani da shi muka sa Dr. X namu domin su turo mana shi. Da shi muka yi verification, so za mu zo mu buɗe shi. Idan muka danna a kai, idan muka buɗe Dr. X namu, za mu jira ya yi loading, ya buɗe mana. Idan ya buɗe mana sai ka sa security wannan naka, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi kamar yadda kake gani, za ka zo nan inda aka sa wannan manage coins ɗin nan. Idan ka yi clicking a kansa, zai buɗe maka wannan list na coins ɗin nan da yawa ɗin nan. Sai ka zo wurin da aka sa search ɗin nan, search coin names or ticker ɗin nan, sai ka zo ka yi clicking a kai, sai ka zo ka sa Dr. X, ka sa Dr. kamar yadda kake gani, ka sa Dr. X, gashi nan zai nemo maka. Ga Dr. X nan zai fito, so sai ka zo wannan button ɗin da kake gani, da yana nan haka ne, to a kashe ba za ka dinga ganin shi ba, sai ka zo ka yi naka haka yake, sai ka danna akan wannan button ɗin nan, haka a kashe ne, sai ka danna a kai, zai buɗe shi kenan. Yana buɗewa shi kenan ka kunna shi, sai ka zo nan ka yi cancel. Ka danna nan cancel ɗin nan, sai ka zo home page. Kana zuwa home page za ka ga Dr. X dai appearing a ƙasa, kuma kana da coins da yawa a kunne, za ka gansa shi a ƙasa za ka gani. So kana kunna shi, kana gansa za ka kalla nan, za ka ga balance naka a nan wuri. So ni na riga na yi withdrawal nashi, so shi yasa ba za ku gani ba. Sannan kuma za ku buƙaci gas fee na wannan coins ɗin nan mai suna Eagle ɗin nan, so sai kun sa shi kafin na za ku iya kuɗi. Sannan ana kai shi zuwa get.io ne, so za ku kai shi get.io ku yi depositing. In kun yi depositing a get.io, in kuka yi sending kuka kai shi can, sannan za ku jira gobe insha Allahu in ya shiga kasuwa sai ku sayar. So shi ne kawai process ɗin. Kuma kana so ka yi sending, kawai za ka zo ka yi clicking a kai, bayan ka samu gas fee na wannan ɗin, ka siya gas fee na Eagle, shi kuma za ka yi clicking a kai. Idan ka danna a kai, sai ka shiga nan receipt ɗin nan, ka shiga receipt ɗin nan, sai ka zo ka kofa gashi nan address ɗin nan, kana kofa sai ka tura wanda zai tura maka gas fee na wannan ɗin nan Eagle ɗin nan, so da shi ne za ka yi kai transfer ɗin nashi. Sannan bayan an tura maka gas fee ɗin, idan gas fee ya zo ya shiga wallet naka, in ya sauka a wallet naka, the next thing abin da za ka yi, sai ka zo ka yi clicking akan Dr. X ɗin nan, kana dannawa sai ka ce me, sai ka ce send, sai ka danna send. Idan ka danna send, sai ka zo ka zaɓa maximum amount da kake so, sai ka danna, zai fito, sai ka yi continue a nan, sai ka je get.io naka, ka ɗauko address naka, ka yi pasting, sai ka tura a can, sai ka jira lokacin da za ta shiga ƙasa. So insha Allah za ku fahimci, in kuka bi step ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, insha Allah za ku fahimta. Kada ku manta, ni ne naku injiniya Bashir Bukar.